wallahi kawai dan sun dan shasholi can nan tasu ne ai ka sani wallahi Allah nake ga mu Allah ne daga an baya tsara su ga mu Allah ka dafa ni Allah wala mu je kofar gan sa da abin da zai faru ba da koyi sai Allah ta baba wallahi jiya tun jiya da naje na sha abin na yan da isa gina magayi ba kudin makari to ya za a yi tallacin malam tun da makarin ma ya ga dan makarin ma ba mu samu ka tashi mu je mu dan fasa ko za a yi ne ko Allah zai sa mu dan wada da bayan wani lokacin da ba kudin makarin nan ai dole ne ka ganni ina lafiya ka zama ka dan samu makarin na ka dan taba sai ka dan je ka normal amma ya za a yi tume shawa da akwai kuɗi a gurinsa da akwai kaji mai arziki ne a wani ɗan na gaya ma wawa kawai ka je mu farmai da kake haka kayan wai wala ka waye bane ba kai tsar akwai kuɗi ko tashi mu ta faɗa ya ne ai tunda akwai kuɗi dole ma mu dole Okay. Musti nake. ko nake lalle ka mu mara kan gare ka kana le ka rika kai sai ya lalle ka mu Kai dan alama a miki aje dukiyarsa wancan daki sai za a yi ko a wanda za a yi yanzu diye da za a yi sayan buɗe ɗakin can mun bar mai mutumin nan ka san da akwai mamakon jaraba ga kuɗin jaraba ko abin da ya kamata ba ɗakin alfa yake na ga za a buɗe shi Okay. Musti nake. ko nake Rayuwa ce rayuwa ce rayuwa ce musti nake da ku nake samu da rashi duk na Allah ne. ina wuni Ba zancen gaisuwa a wannan lamarin. Tun yaushe na ana ku yawo da shi. Gaba ɗaya ga kuma kun zama 'yan daba. Mu fa in daban nan muka ce za mu ɗauka kun san sai mun fi. hawa dan manzan Allah mun zo muna neman iro da kamar zo muna neman iro wanda yana abin da muke yi Fatan dai yanzu dai noman dai babu abin da. ba ta fa yanzu ba abin da ya faru yanzu kawai neman shi muke za mu je an aike mu ne zai ɗaura kanmu A to shi kenan. Ku je yana ciki. to yaya amma in ba zai damuwa za mu ɗan yi ma ajiya Ba ku da matsala. to Rayuwa ce musti nake da ku nake samu da rashi duk na Allah ne. Dan ka tashi ka rasa kakai bakin ciki godewa Allah za ka yi farin ciki. Rayuwa ce rayuwa ce rayuwa ce rayuwa ce ni da kuma haɗu musa dariya fuskar maraya ai ba maraya sai ka ko zaurancen ba wuce wuyar koyo. Rayuwa ce rayuwa ce rayuwa ce rayuwa ce rayuwa ce rayuwa ce okay rayuwa ce rayuwa ce okay rayuwa ce babu rigima sai haƙuri to the head ba riba ka samu da crate ba riba Allah ka samu dace Allah ka samu bashi ni dai na ce Bakari dan kwafa. Ina faɗa ma dama ba mu da dutsen guga ga dutsen guga a banza in siya yarinyar nan Maryam waya kuma na ganta a banza ka sanya za a yi sha makare ga MP dama ina so in rawa in jagije kai kaga wani iPhone 7 can ko yake a wannan mutum amma yanzu ya tara ai ina ga ma wannan wayar da yake gani ita za a bata ko ba a wannan din kai a duba mana can fara duba nan fara ɗayan wake ne a ɗan kwakwa kai ɗauki kawai
kuje ka san yara ya rage mana ka san ma bari na cika ba ta kuje Ni da na shiga butan nan ma shigewa da zurfi. Amma da ne wannan. Baba.